da zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kalle motoci suna wucewa. Haba dan Allah me kake kallo ne haka? To faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige wani gaba. Dan Allah ku yi hakuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin. Data? Eh. Doce irin data kake amfani? Data gugar ruwa. Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wanda ake amfani da ita. Ba ni nan ba ka tura maka data kinki. Me number? 080 33 44 33 21. Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Shop irin zamani yadda ake yayi yanzu ta turututa ita ce number 1. Gaskiya na yadda da kai. Ba da ka ɗin kai ma an sama kuɗin ka. Kai sun shigo. Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku wuri data mai inganci da aminci. A AS Data Shop muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomomin dare da rana, safiya da yamma. Wani abin armashin ma da duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Shop yana da kyauta ta musamman. AS Data Shop daga kanmu an gama magana.